ahlus sunna kar ku yadda ku yi wasa da azkar wa'inda suka zo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikirorin safe kada ku yi wasa da su, azkarus sabah. Zikirorin maraice kada ku yi wasa da su, azkarul masa. Ana bukata ku rike su ku ta yi kullum. Kai sallar asuba ka karanta ayatul kursiyu kafa daya, ka karanta qul huwallahu 3, falaki 3, nasi 3. Sannan sauran azkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ana so duka ka karanto wa'annan azkar gurgurdan wa'anda ka samu daman haddacewa. Bayan ka yi su subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Bayan karatun Qur'ani mai girma ba zikirin da ke da tsada kamar wannan alkalimatul arba. Ka samu lokaci ka maimaita, in zaka iya ka yi sau 100 a kowace safiya. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, in zaka iya ka yi sau 100 a kowace safiya. Istighfari ana so ka yi sau 100